To ina so in ɗan ba mu haƙuri ne a taƙaice akan wannan abu. Mutane musamman mutanen gari, ta Allah a yi haƙuri. Wallahi ban faɗi wannan don ɓata wani sana'arsa ba, ko don wani ya so ni ko wani ya ƙi ni. Duk na san za a samu wannan. Duk wanda zai faɗi gaskiya ya san abin da zai biyo ba. To wa'annan duk da kowa yake ta wannan bai kai bai magana, wannan dalili ne. Kun san in zaɓe ya to sai ga wanda bai kai ba ma ya zagi shugaban ƙasa. Ba komai, wannan ɓarin duk Allah zai kula da shi. Duk wanda ya sharri ya san me zai tarar, duk wanda ya faɗi alkhairi ya san me zai tarar. Ni dai Allah ya sani har na gama maganan nan ban kama sunan wani na zage shi ba. Wanda na kama sunansu misali ne da abubuwan da suka faɗa. To duk wanda ya san ya kama sunana ya yi ƙazafi waye wannan, dukkan kowa ya damu, kowa ya baccinsa da ido biyu. Allah ne zai kula da wannan ɓarin. Ni kuma abin da na faɗa wannan gaskiya ta ce da na santa, kuma mutane ku yi haƙuri, kar ku ga na faɗe ta gatsal. Wallahi duk biyun da na kama sunansu ba wanda ba mu taɓa zama da shi personal akan maganar gyaran masana'antar nan ba. Mun zauna da shi Alin, mun zauna da Falalin. So na lura personal mun yi magana nan, na lura abin ba zai kai ga a gyara ba ne. To gara mu an karar da mutane, an yi da Ciroki, an yi da wani manyan 'yan fim sun fito suna neman taimako, duk an yi da su ana ƙaryata su.